Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Rana dai ba ta ƙarya, masoyinmu na faɗin duniya da kewaye gabaki ɗaya muna ƙara sanar muku da cewa idan Allah ya kai mu tara ga wannan wata ne za mu gabatar muku da wannan audition ɗin da muka sanar da ku na sabon series ɗina mai suna inda rai da rago a tasha ta mai suna Gazi ko TV. To masoyinmu na faɗin duniya da kuka yi ta kiran mu ta ko ina kuna da buƙatar to rana ta zo. Idan Allah ya kai mu ranar Laraba inda ya yi daidai ga tara ga wannan wata da muke ciki za mu gabatar da wannan audition karfe 10 na safe tara ga wannan wata. Wannan lambobin waya da muka yi posting a Instagram guda 4, to idan Allah ya kai mu wannan posting din ma za mu ƙara yin posting da wannan lambobin guda 4 su za ku kira idan Allah ya saka shigo garin Kano, in ba a Kano kake ba, idan kuma a cikin Kano kake sai ka kira wannan lambar. Mu kuma za mu gaya maka inda muke domin mu samu mu gabatar da wanda suka ci insha Allah.